A jamhuriyar Nijar kuma shugaban kasar Bazoum Muhammad da ya kai ziyara kamfanin samar da makamai da ke kasar Turkiya da zimar samar da sojojin kasar kenan karin kayan aiki da za su shawo kan matsalolin tsaro da suka haddabe su. Nan gaba za mu kawo muku ci gaban labarin.